A wani gari mai suna kowa kasa tafi shi, akwai wata 'yar sarki kyakkyawa. Lokacin da aurenta ya yi, sai aka ce duk wanda yake son ya aure ta ya zo za a yi gasa. A cikin garin akwai wani kwararren ɓarawo wanda saboda tsananin satansa har sarkin ɓarayi aka naɗa shi mai suna Nomau. Ya fito ya ce shi ma yana santa. Abun nan ya ɓata wa sarki rai da dukkanin 'yan fada. In ban da rainin wayo, ta yaya sarkin ɓarayi zai zo ya ce yana son 'yar sarki? Sai aka ce amma abin da za a yi masa gwaji mai tsauri, idan ya gagara kuwa a kashe shi. Da aka gaya wa sarkin ɓarayi cewa za a yi masa gwaji, kuma gwaji har guda 4, ko guda ɗaya idan ya kasa sai an kashe shi, an hutar da mutane daga sharrinsa. Sarkin ɓarayi ya yi dariya ya ce tsammanin ku haka kawai aka bani sarauta ta sarkin ɓarayi? Duk gwajin da ake so a yi min na shirya, don haka a fara. Ina tabbatar muku ni ne zan auri 'yar sarkin nan. Jarabawa ta farko aka ce gobe sarkin ɓarayi ya zo fada da rana tsaka ya sace zoben sarki. Za a sanya zoben akan teburi kowa na gani, kuma da takubba da kibbau. Da an gan shi za a kashe shi, kuma ba a yadda ya yi amfani da layin zana ba, wato layin bata. Sarkin ɓarayi Nomau ya ce ba matsala, Allah yadda gobe ko zai zo ya sace zoben. Washe gari aka zo aka zauna a fada, aka ajiye zobe a kan tebur, ga fadawa nan da makamai, ga sarki nan da 'yan majalisa ana zaune. Can sai ga wani tsoho ya zo yana bara. Kun san irin fadan da fada ce wacce take kofar gida. Sai wani dogari ya daka masa tsawa ya ce kai baka san nan fada bane, tsufa hauka ne. Sai sarki ya ce ku kyale shi, ai wannan tsoho da shi da yaro duk ɗaya ne. Can sai tsohon nan ya fice su ya saki zomo babba guda ɗaya. Zomon nan yayi cikin fada da gudu. Fadawa suka ce ga zomo ga zomo. Sarki ya ce kai ku kyale zomon nan, ku lura da aikin da kuke yi. Can tsohon nan ya ƙara sakin wani zomo, suka ƙara cewa ga fa wannan zomon wayyo ga zomo ga na biyu. Sai fadawa suka tashi za su yi shi. Sarki ya ce a'a ku zauna ku ƙara lura dai. Can sai tsohon nan ya ƙara sakin wani zomon, sai sarki ya miƙe ya ce kai zomon nan ina ga dai ya kamata a kama min sunan kiwon saboda ban taɓa kiwon zomo ba, kuma ana bani labarin suna da kyau. A tare aka tafi kama zomo. Ko da aka dawo babu zobe ba alamansa. Da yamma sai ga sarkin ɓarayi ya kawo zobe. Ni ce ga zoben da aka ce na zo na sace shi kuma gashi nan na kawo. Sarki ya buga masa tsawa ya ce karya kake yi mutumin banza, ka yi amfani da layin bata ne. Ya ce wallahi ba layin bata ne amfani da shi ba, ni ne tsohon nan da na zo ina bara san na saki zomo ba ku ba, na ta saki har kai da fadawanka hankalinku ya koma zuwa ga kan zoman nan, kuka tashi kuka ce za ku kama ku yi kiwo. Daga nan ni kuma na samu dama na sace zoben. Sarki ran shi ya ɓaci ya ce to na ji na yarda ka yi nasara a jarabawan farko, saura jarabawa ta biyu. Yau da daddare ka zo ka sace godiyata da na fi ji da ita, amma ina tabbatar maka da an ganka sarkin dogarai zan ba shi umarnin kawai ya harbe ka. Sarkin Barayi ya ce ba damuwa, insha Allah kuwa yau da daddare zan zo na sace ta. Tun da yamma sarkin Barayi Nomau ya je ya samo manya-manyan tulu ya cika su da giya. Ya siyo kaya ya gabbu irin na tsofi da dukkan kayan da zai ɓadda kama ya ajiye. Dare yana yi ya yi shiri kamar tsohuwa ya nufi gidan sarki. Kafin ya kai ruwa ya sauko kamar da bakin ƙwarya, don haka ruwa ya masa duka. Ko da ya isa gidan sarki ya yi tsamo-tsamo yana maƙirƙeta. Da isarsa sai ya tarar da sarkin dogarai tare da dogarai 8, dukkaninsu suna tsaron doki. Kowane dogari ɗaya ya rike kafan doki ɗaya, sannan wani ma a cikinsu ya hau kai ya rike linzami. Sannan ga waɗansu fadawa a gefe sun ɗana kwari da baka. Sannan sarkin dogarai yana kikkewayawa. Ko da ya taho zaure sai ya ga 'yar tsohuwa tana maƙirƙeta da tulun giya. Ya ce ke tsohuwa me kike a nan, baki san halin da ake ciki bane yau? Inda kuma na je na har bai ki ba, tsammanin wancan shawara ginne. Cikin muryan tsofi sarkin Barayi ya ce ya haƙuri ɗana, daga ƙauye nake, na zo cin kasuwa ne na kawo tulun giya, gashi baka yi ciniki ba kuma ga ruwa ya min doka. Shi ne na zo nan na ɗan fake kafin ruwa ya tsaya na koma zuwa ƙauyar mu, ka yi haƙuri ya kai ɗana. Sarkin dogarai ya ɗauki tulun giyan nan ya kafa kai ya ce bari ya ɗan sha ya yi maganin bacci. Bai san cewa ba irin giyan da ake sha ka hana bacci ba ne, wannan an sanya mata banju a cikinta. Ya kafa kai sai kwankwaɗa yake yi. Sarkin Barayi cikin muryan tsofi ya dube shi ya ce ana yi hankali kar ka fasa min tulun mana. Sarkin dogarai ya harare shi
ya ce case of what turun banza ba ki san babban aikin da nake yi bane wa sarki yau shi yasa ma na sha wannan domin na kara samun kuzari ko da ya gama sha ya dan zauna kawai sai bacci ya kwashe shi take ya faɗi ya baje warwas a wannan gurin sarkin barayi ya tashi ya cire kayan jikin sarkin dogarai ya sa a jikinsa sannan ya shiga zuwa inda aka ajiye doki ya kwaikwayi muryansa ya ce kai yanzu nan na haɗu da ɓarawon nan na ɗana kibiya zan harbe shi ya dinga bana ƙuri ƙarshe da na sa shi ruga da gudu ya koma ya ce min ba zai dawo ba don haka ku kwanta ku yi baccin ku dawo gefe ku huta mun gama da yau gobe ma sarki ya tambaye ku ce ni ne nace ku yi bacci saboda ai na riga da na kori sarkin barayi suna jin haka kuwa suka koma gefe ya kawo musu wannan giyan mai abun bacci a ciki ya ba su suka sha nan da nan suka kama bacci ai kuwa ya kunce da yake ya kafa itace guda 4 ya daura igiya a jiki kowanne mai gadi ya ba shi ice guda ɗaya rike kamar kafan doki kenan ya ba wanda ya rike dindi igiya ya rike wanda yake saman doki kuwa ya ɗauko kujera ya ɗaura shi a kai ya jingina shi da bango ya kama doki ya tafi gida washe gari sarki yana buɗe windo ya hango abin da ya faru maimakon maji ta kai kawai sai fashe da dariya ya ce lallai sarkin ɓarayin nan gwani ne irin wannan tsiya ya ɗauki bulala ya je ya dinga zuba wa dogarawan nan sai lokacin suke farkawa suna masu mamakin abin da ya faru san azahar kuwa sai ga sarkin ɓarayi nomo ya taho da godiyan nan da ya zo ya sace sarki nan take hankalinsa ya tashi yanzu fa sarkin barayi ya cinye jarabawa biyu kenan cikin fushi sarki ya ce jirgin ta uku yau da daddare ka zo ka sace bargon da nake kwanciya a kai kuma zan haɗa bindiga ina maka rantsuwa ina gamin ka zan turke ka na kashe banza don haka ka sani in ka zo za ka rasa rayuwanka in kuma ka haƙura to ka janye sarkin barayi ya ce a'a ai sarkin barayi baya janyewa da abin da ya fara don haka a shirye nake yau da daddare zan zo kuwa na sace wannan bargon taka sarkin barayi ya mike yayi kirari ya ce sai ni da kibarin sarkin barayi nomo kushewar baɗi sai baɗi yayi sallama ya tafi magariba na yi ya tafi ya je ya duba sabon kabari ya tone ya ciro gawar ya kawo gida ya ɓoye ya nemi abin hawa sama tsani ya shi ma ya ɓoye dare yana yi ya ɗauki wannan gawan da tsanin ya nufi gidan sarki yana zuwa ya nufi turakan sarki ya sanya tsani a jikin tagan ɗakin turakan sarki ya hau wannan taga ɗin da wannan gawan ji kake kaf dama ya hango ga ɗakin nan fitila tana ci sarki ma bai yi kwana ba yana jiransa ai kuwa yana leƙawa sarki ya ɗana bindiga pow sai harbi kan wannan gawan shi kuma dama yana kasan gawan ya ɗaga gawan sama ne sai kuwa ya saki gawan ta faɗo kasa tim kororof ai kuwa sarki yana jin haka ya ce alhamdulillah na kashe matsiyaci barin je na gani sarki ya ɗauki fitila ya buɗe ƙofa ya zo yana mai haskawa ya ce a'a ya daina gaishi da gemu ya naga wannan kaman ya manyanta amma dai ina tsammanin sarkin barayin nan ne nomau ya canja kamanni saboda ya zo ya saka yanzu dai na gama da shi kuma dama ai na gaya masa in ya zo zan kashe ɗan banza haba ya za in aura wa ƴata barawon ma ba karami ba sarki a cikin barayin yanzu dai na gama da shi kowa ya huta bai koma ɗaki sai ga bai ga bargo ba ya ce da matan shi ina bargon da muke kwanciya suka ce a'a ba kai ne yanzu nan kallai ko ta gobe ka ce min ni koma bargon nan da ka fita ka ji akwai sanyi don haka na ɗauki bargon nan na miƙa maka ta windo ka sauka sarki ya ce inna lillahi shikenan jarabawa ta ukun ma ya cinye ta ashe ba shi na kashe ba can da azahar sai ga sarkin barayi nomau ya taho da bargon sarki ya zo ya gaisuwa ya ce ranka ya daɗe ga bargon da ka ce in zo in sace jiya na zo na sace ka ta nan na kawo saura jarabawa ta hudu cikin ta cikaici sarki ya yi shiru ya rasa ma me zai ce waziri shi ma ya yi shiru suka ce dai ya je daga baya za su gaya masa jarabawa ta hudun bayan sarkin barayi nomau ya tafi sai ga limamin gari ya taho da ya zo ji abin da ke faruwa irin tsofin nan ne rikitattu ya dinga surutu ya ce ta yaya za ku dinga shawari ba ku sanya limamai ma'abota addini tsammanin ku wato kun fi mu tunani ne wannan yaron a ce ya zagare ku don haka yau abin da za ku ce masa ya zo ya yi ni limamin gari ya zo ya sace ni in ya isa haba ko kuna ta wani abin ku kun bari kawai kuna ta shashanci saboda ƙuruciya kaza ya gama faɗansa ya tafi
ai kuwa take sarki ya sa aka kira sarkin barayi nomau ya ce masa jarabawanka ta hudu shine ka je ka sato min limamin gari gobe da safe ka kawo min shi. Sarkin barayi nomau ya ce ba fa a banza aka naɗa ni sarkin barayi ba, don haka ku jira dai gobe zan kawo muku liman. Sarkin barayi nomau ya tafi bakin rafi da wani katon sanho ya dinga nemo kabuwa yana kamawa yana zubawa cikin sanho ɗin da ya cika su fam. Sai ya dawo gida ya ajiye, ya tafi kasuwa ya siyo kyandir bandir ya zo ya ajiye, sannan ya tafi ya sayo farar kasa ita ma ya ajiye da farin tufafi ya ajiye har da rawani. Da dare yayi sai ya yi shiga ya sanya fararen kayan nan ya yi rawani ya shafa jikinsa da farar kasa ya fito hori pat. Ya ɗauki waɗannan ƙaboyi ya tafi da su zuwa masallacin da ke jikin gidan limamin gari. Yana zuwa ya kunna kendir ya lalleka a jikin ƙaguwan nan ya sake su a cikin masallacin, sai ya zama suna ta yawo da kendir a jikinsu. Ya tashi ya je daidai wanda liman ya kwana kiran sallah yanda liman ne kaɗai zai ji. Liman da ya ji kira cikin tsakiyar dare sai abin ya bashi mamaki, ya ce ko dai ladan ne ya yi rafkanuwa. Don haka ya fito, yana fitowa ya ga masallaci cikin wuta, ya ga masallaci ya yi haske, yana buɗewa ya leƙa sai ga mutum a zaune fari pat da rawani, ya juya zai gudu, sai sarkin barayi nomo ya ce masa, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ya kai limamin gari, ka tsaya ka saurari saƙon da aka aiko ni na kawo maka. To irin limaman nan ne jahilai waɗanda suka gada a wajen iyayensu ba tare da sun yi karatu ba. Dan take tsaya yana karkarwa, sarkin barayi ya ce masa, an aiko ni ne domin na zo na yi maka bishara, cewa ba don kai ba da an halakar da al'umman garin nan gabaki ɗayansu, shi yasa ma aka aiko ni tun daga sama a mazaunin na zo na tafi da kai ku je ku gaisa da mahaliccinka. In ban da jahilci irin na wannan limami, ta yaya haka za ta kasance? Ai kuwa sai ji farin ciki ya kama shi, ashe wato shi mutumin kirki ne haka. Har ya sa ma saboda shi ba a kifa waɗannan mutanen garin ba, aiko sai ya ce, na gode, wane ne kai? Sai shi sarkin barayi ya ce, ni ɗin nan da kake gani na mala'ika ne, don haka ka rufe idanka, zan kawo abu zan ce maka ka shiga ciki, idan ka shiga ciki zan ɗauke ka na tashi da kai sama na tafi da kai. Cikin nuwa liman ya rufe ido, sarkin barayi nomo ya ɗauke shi ya sanya shi a cikin katuwar waga. Wani abu ne mai kama da kwali, amma na fata. Ya samu iya ya ɗaura bakin, ya ce masa, kai dai abin da za ka dinga yi ka dinga salati kawai. Aiko yana ɗaura shi ciki, sarkin barayi nomo ya kama jan waga a ƙasa. Ki idan aka zo aka bigi dutse, numan ya ji ya buga kwankwaso ce wash, sai sarkin barayi ya ce subhanallah, ka dinga salati mana, yanzu ya kamin iso sama ta ɗaya ne. Haka aka dinga yi har sai da ya isa gida. Yana zuwa gida ya buɗe kejin baru ya sa shi a ciki. Sarkin barayi nomo ya ce wa liman, ko mu ce jahilin liman, ya ce masa, da ka ji kana jin wani ƙara kaman kukan baru, don haka wannan shine yaren mala'iku. Kai dai abin da za ka yi ka dinga kawai salati da tasbihi, zan je nemo maka izini domin a gabatar da kai. Cikin jahilci liman ya ƙara dagewa da yin salati. Shigo sarkin barayi nomau ya tafi je yi kwanciyarsa kafin gari ya waye. Gari yana wayewa sarkin barayi nomau ya ɗauki urma a kansa ya ce wa liman, to yanzu an yi min iso don haka zan tafi da kai. Ai kuwa ya kama hanya ya tafi da shi har zuwa fada. Shi kuma liman yana ta Allah a buɗe ya ga me zai gani. Yana zuwa sarkin barayi da ya jefa da ya ajiye wannan waga a gaban sarki, ya ce sarki gashi an cika aiki. Ana buɗewa sai ga liman tsamo a ciki. Sarki bai san lokacin da ya faɗo daga kan kujera ba saboda dariya. Haka wazirin ma mutane sai dariya suke yi saboda tsananin dariya. Sarki bai san lokacin da ya cire rawanin da ke kan liman ya sanya wa sarkin barayi bai ce wallahi na tabbatar da yanzu kai sarkin barayi, amma dai kai haƙuri ba zan baka ƴata ba. Sarkin barayi ya ce aiko wannan ba adalci ba ne, idan aka yi haka kuwa ba za a ga daidai ba. Nan kiran sarki ya ɓaci ya ce ka je kai dai abin da za ka yi, muna nan muna jiran ka, ai muna daidai da kai.